Assalamu alaikum jama'a iya kalewa to masha Allah alhamdulillah undo samma kalewa ngala dawra masha Allah ada shi madaji janaiza don bala Hashim al-Suriye daji jama'a wa kafil beni hade kam da biya ta mata kana miliyon ne mai ala ne yanzu da yo jama'a ri taptana hade wallahi ta mata da yo aware nganje kambi akwa zana dai a wadda tumangana ba karma kuma tsoron ayya ya biyaje a da ma jama'a kam da je a wadda tsorona wasu da je har ma iri jana idan ziyara masha Allah jama'a wundo so lewa ne ne tsoron jinniya man biya zai shadanga man biya zai kamurun zu ne a har da ya shau munir nguru ya karma kwazina ruwa ne an gala zaura masha Allah jama'a malam basha wa rado ne larto adiya da kap kam da zana ba larto adiya ne kai han Najeriya hakkai biya larto gare ma biya tanda yawa wada turi wa wada a uldiye ba tangala zawra masha Allah alhamdulillah ari sahudu jama so mo ndama mo njin baba windi na da zanan biya da je ngoro wana da kirma biya da diriya da ruwana har abada ma a wani misal do zau maro ada kam de miliyon ga ne mai ala ne anda dai ba ada sako da ma ruma ada ga mu wanjo ga ai maro yo wallahi da ada je sai na sakalan zango na sako da gyara zai da adi yare mu da garda gaskiya to da je malam munir da ma rambe adi ya wali manga kora shawani ga da ngo sako gyara zai ai mara mu anju a jama'a satangala assalamu alaikum wa alaikum salam kam da biya miliyon ugura mu